Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. ‘Yan uwa barka ku da yin da fatan dai ku ne lafiya. A yau ma mun kawo muku sabon fim daga fassarar Sultani. Yau ne farkon zuwan ka fara muni subscribing sannan kuma kai muni ƙararrawa domin samun sababbin fina-finai daga zarar mun ɗora. Fim ɗinmu na yau duk ɗan kallo yana buƙatar ya tsaya ya kalli wannan fim daga fassarar Sultani ne. Dama mun ce muku a kowace rana za mu dinga kawo muku sababbin fina-finai, fassarar da ko kun shiga YouTube ba za ku taɓa samun ta ba. Mu kawo muku fina-finai ne a satin da an fassara su, a satin nan muka kawo muku fina-finai. To duk yadda za ku yi ku samu wannan fim wanda mun kawo muku, ku fara muna subscribing sannan kuma ku yi muna ƙararrawa. Kar ku manta kalmar ta subscribing wadda a daidai nan ga za ku yi subscribing sannan kuma ku yi muna ƙararrawa har ma da liking a nan shi kuma, domin haka zai ba mu ƙarfin gwiwa na kawo muku sababbin fina-finai daga fassarori daga dama, daga fassarar Sultani, fassarar Alligator, fassarar Al-Husseini Record da sauran fassarorin da fassarar su Sima. Duk idan kuna buƙata za mu danna kawo muku, amma idan ba ku ba mu ƙarfin kawo muku fina-finai ba lallai ba ne mu kuma mu dinga kawo muku fina-finai. Kuma ku zanda tsaya ku kallon bidiyon mu har zuwa ƙarshe. Idan ba ku tsaya ku kalli fina-finan da muka kawo muku har ƙarshe, to ina gargaɗin ku za mu sa wancan abu password. Da zarar mun fara sa password kuma na san da za ku biyo mu domin ku kalli fim ɗin har ƙarshen sa, bidiyon kan da mun kawo muku har ƙarshen su. To amma dai ba za mu sa muku password ba, mun son ku tsaya ku saurara domin yadda za ku iya sabke fim ɗin. Fim ɗin iya bidiyon da mun kawo muku bai huce minti 2, minti 3 haka. To yanzu shi minti 3 ɗin ba za ku da hankurin minti 3 ɗin ba. To yanzu dai bidiyon da za mu link ɗin da mun kawo muku shine a nan ga ƙasan description kenan, a nan ga da zaran kun tausa nan kamar haka, banda ƙarfin note kamar haka kamar haka. To wannan shine ainihin description link ɗin da mun kawo muku a ƙasan description, za ku danya a nan. To da zaran kun danya a nan zai sacin da ku ya tafi da ku zuwa Google application Mega. To wannan application Mega a nan ne za ku samu damar sabke wannan fim a cikin wayoyinku.